gaba da kowa sai san jama'a ka dinga san jama'a duk wanda ya zo to ka girmama shi inda abin alheri ka yi masa idan babu to ku rabu lafiya karka kore shi karka doke shi karka zage shi kowane iri ne idan kuma yana yin abu ba daidai ba to a yi masa nasiha a ce ya daina ya kula da Allah ya daina shaye-shaye ya dinga shiga gurin mutanen kirki idan ka aboci mutumin kirki to kai ma sai ka zama mutumin kirki idan ka aboci lalatacce to kai ma sai ka zama lalatacce yadda abokin ka yake to kai ma haka kake idan ka aboci masu sallah sai ka dinga sallah idan ka aboci masu zikiri sai ka dinga zikiri idan ka aboci wanda suke zagin masu zikiri kai ma sai ka zama irinsu idan za a abota a duba wanda za a abota idan na Allah ne to ku zauna da shi idan bai bi hanyar annabi ba to a kauce masa karka wulakanta shi ka kyale shi ka rabu da shi karka abota da shi mutum ya dinga abotan mutanen kirki kuma mutum ya dinga isani ya dinga yin alheri da mutane gwargwadon iko gwargwadon ikonka Allah hore ma to ka dinga alheri a dinga taimaka mutane gwargwadon karfinka idan ka samu da yawa to ka ba su daidai gwargwado gwargwadon yadda kake dai za ka tafi da mutane kar ka wulakanta kowa kowa ka zauna da shi ka mai da shi kada ka zagi kowa kar kuma ka dinga yi da mutane kar ka zauna ka dinga yin giba idan ka zauna to ka shiru wanda ya zo gurin ka shi ma ya shiru kar ka dinga cewa da mutane ina labari don in mutum ya ce da kai ina labari yana so ya samu labarin zancen wani ne ya zage shi ka ce wai ba wani labari to wannan ba abu ne mai kyau ba Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah.